daga bana ji wata magana ta ban mamaki. Wani general ya same shi lokacin muna tsare, ya ce wannan mutumin kaga wannan mutumin yana bai da lafiya, gashi an harbe shi kuma yana fama, ka sake shi je ya sami lafiya ma. Sai ya ce wai shi da a ce yana wannan matsayin Zakzaki ya fito daga wannan daga prison, shi gara ya mutu a villa. To alhamdulillah bai mutu a villan ba, ya mari kujerar mulki ya gaba, kuma ya tafi ƙauyensu Zakzakin ya zauna a Abuja. To ka gani yanzu ana na an kanjame, an lalace, daga wani ka gan shi kaman jira, wani ka gan shi kaman jemage, wani kaman kadangare, duk gasu nan duk an lalace.